Bahaushe kan ce tafiya sannu-sannu kwana nesa. Yau dai muna 1 ga watan 1 wato Janairun shekarar 2024. Ikon Allah. Kamar ba jiya muke shekarar 2023 ba. Yanzu dai yau ya rage saura kwanaki 364 wannan shekarar ta ƙare. Da yawa mun ci buri a shekarar 2022. Muka kuma ci buri a shekarar 2023. Sai dai wasu burinsu ya cika, wasu kuma an samu akasin haka. Amma masu bibiya da duba al'amurorin al'umma suna ganin da yawa daga cikin mutane burin ne a cikin zuciyarsu ba tare da yin aikin ba. Me kake yi a cikin wannan shekarar da muka fara a yau na ganin ka cimma burinka da kake da shi a gobe? Wasu tunaninsu su yi aure, wasu su siya mota, wasu su gina gida, wasu kuma su tara dukiya ko su samu nasarori a kasuwancinsu. Amma dai shekarar 2023 ta shuɗe ba tare da samun ɗaya daga cikin irin waɗannan nasarori ba. Zai yi kyau daga yanzu ka fara saka harsashi ko kuma ɗan-ba na burinka na shekarar 2024 ta hanyar tashi haiƙan, ta farawa daga yanzu. Misali idan noma ne, me zai sa ka fara tunanin farawa tun a yanzu? Da damuna ta sauka shi kenan. Idan tari ne na yin wasu abubuwa tun a yanzu ya kamata ka fara, domin a yau mun ci kwana 1 a cikin kwanaki 365 da muke da shi. Ko da yake wasu da dama sun cika burikansu, duk da cewa ba a iya cika dukkanin burin da ake da su a rayuwa. Amma masu burin yin aure a shekarar 2023 sun yi, wasu kuma ba su kai ga cikawa ba. Masu burin siyan mota, gida ko kuma su gina sun fara, wasu ba su kai ga gamawa ba. Yanzu ne ake farawa idan har ana so a cimma buri. Muna fata waɗanda suka samu nasarori da ci gaba da ni'imomi a shekarar 2023 su ninka abin da suka samu a wannan shekara ta 2024. Waɗanda kuma aka samu akasin haka, muna addu'ar shekarar 2024 ta zo musu da sauyi mai girma. Wani irin buri ko kuma me kake so ka cimma a shekarar 2024? Kamar yadda nake da nawa, na san kuma kuna da naku. Mu haɗu a comment section.